matasan Kebbi Kabawa taka kalau ka taka sannu. To aliji ka doko ganga don mun taho mu wake gwanin agogo sarkin aiki Abdulazizu kafi gulam a cikin jaha ka girma dallatu da kai aka san sannu bawan Allah masu kwana sallah ka rike la haula kai ka fi su kamala ba a maka wargi sun san da kai kutumbin bauna rimi kake don ka riga da kayo suna masu maka dawa sun san gare su kayo rana mai garin ambursa mai tambaya ku zo ga amsa masu karfin nesa dallatu ka baro su a nesa dallatin ambursa mai rawani tagwayen masu kai ka haske matasa ka bar su o sarkin casu baya goya marayu shirme da lalube sai dai su saraki tashi mu bi ka mun gaba